masoyina na tafi sai wata ran ban kwana nake ma masoyina na tafi sai wata ran ku fito da labari na zo idanuwa da na ta ganin mazo mai godiya ga duk yan gwangwazo domin bare da kalarsa ba a gaskiya na sha wahala ta so sirri na zuciya zan fallaso ta samu rangwame na rage kaso kauna ba zan daina ta ba na fara so ina da kuruciya tun da kaso ya darsa a zuciya sai hankali ya bar yin kwanciya ga so ban san launinsa ba mun tashi tare ne a gida ɗaya nan aiki ta ni na karakiya ko wata ran na je ita ta saya amma ba san ruhin mu ba haka ne muke yin rayuwa domin kasancewar mu na yan uwa tana faɗan na zan mata garkuwa ba za na so a raba mu ba kuna tashi sai girma muke na tuno ta har kuka nake kuna da san ta yin makafar rage wani gun ba za da rasa su ba domin ga junan mu da alkawar wani zuciyoyi su kawar kuma ba sallamai nai tsintuwar kauna ba zan ɗauke ta ba kullum akwai gurin da muke zama junan mu bi ta yi wato goma in mun yi makaranta mun gama aure ba za mu kinsa ba anan ta dauke zobe ta sakan ta ce alkawari na rike shi kan zan dawama wa ruhi na dukan kauna ba zan manta ta ba gobe da safe za su yi tafiya gashi gari ana yin walƙiya sai ta wuce tana yin dariya yanayin da ni ban gamsu ba na ce da ita dai ta yi haƙuri ga yan kuɗi kaɗan ta yi guziri dire ta zanen da kayan marmari suna fi so gun tsarraba cikin mafarki salma ta zo mini ta ce da ni ta zo ta sanar da ni in ka wuce a yadda take gani bai zama dole mu haɗu ba ai tafiya ba mutuwa bace yadda na ba ta amsa ta bace sannan na tashi na yi addu'a na ce Allah ya saba gaske ba ta saba suka zuba sammako ni kuma zuciya ta na da ko ga makara ta sani rashin rako har sun wuce ba mu haɗu ba da ko na tashi na yi maza na fito suna na sallama shi na ka ambato ya kika bar ni kin kai sakwato baki ni ba zan rayu ba mutan gidan mu na ta hayaniya ni tausayi nake na kuruciya kada mafarki ya zama gaskiya hankali na ba zai samu ba na koma ɗaki na yi shiru ba zama na ta wuru salma ko tana hanyar zurure na yin fargaba sai na jiyo bugun kofar gida a yanayin garin da ya gaci da sai na taho bana duban gada na yi tintibe ban lura ba na zuwa na ga wasu kai hannu sai suka ce sun zo da maganganu tun da na gani suna ce na gano ba su faɗi saƙon na jira da suka ce mota kai haɗari take na ce ne na jiri sun ce mu je kawai ba jinkiri jama'ar ciki ba su rayuwa ko da na je na ga masoyiya salma mai kyau ga kulliya kwance ba ta motsi duniya a ido na hawaye zuba aka zo aka shirya ta zab sai na zo na zauna gane da domin kwansa
na san madadin ta ba.